Sai fa ɗaukan bidiyo. An tashi ko? Dama shashan tashi. Aisha za ta ke ɗauka. Waje ai. Ya kai mu yanzu. Zan ce mishi. A depo jam block. Saboda Gana jam block hospital. Allah. Koma can kawai. Daga gurin kake ba. Wai da za ka yi CD Bishop. Wurin da za ka yi CD Bishop. besti na yau. Sabbin nan suke shigowa. Ya? A bangare su ko Ya sun manga besti na yau. Ha?
Allah sarki. Shiga cikin nan kawai ba. shiga a wuraren Allah. Allah ma da sabon layi